studio. Sauti daga arewablog.com. Ashe lamarin so da zafi inda rabon ka ya gushe da rai a jiki na ina nema ba zan rasa shi ba. Menene ribar ka yi kira gun wanda ba zai tsaya ka ba? Ni na ci azabar su wanda na yi riba ban san ta yasa ba. Duk wadda na nuna zama da ni ta ce ba za ta yarda ba. Wai menene yake biya ta wannan kan ban yi wa ba? Har na yi kuna na rasa mai sharan kokan idaniya. Da na ji jawabi waɗansu sun ce koka ne na kwanciya. Silar su hubi yau gashi har ya sana kasa kwanciya. Ina yi jawabi an kasa ganewa zancen guda ɗaya. Soyayya ina gani ya dan wasu bai tsaya ne ba. In zana garin su ta wata hanya zan bi na cin matafiya. Kuma yi nisan shi zan haƙuri so shi zan waɗa waniya. Duk wanda ya fara a zuciya tilas sai ya yi juriya. Kuma yake hanyar zana garin birni ne ko tsangaya. Wanda ya ci ba a zahiri shi ne ke more rayuwa. Ina yi kalami ba za ya gyaran daɗi ko kuskure. In kai shiga tarko so ya kan hana barci ko tsakar dare. Yannan na ga rana hakan na kan ga dare ya fuska gare gare. Kukan da nake yi ba za ta sa hannaye na ta tattare. Garwashin soyayya ya kona da ku zo ku baruwa. So ya wuce zaki wajen farautar rai in har ku kai gamo. Bai duba alaka ku duba soyayya ba ta jiya amu. Duk na yi jigata nauyi na soyayya kaina na kikimo. So na lama januni shi na yi koyi na sorai na in zamo. Kalashi zumar soyayya na san ba ka damuwa. Sauti daga arewablog.com.